Assalamu alaikum jama'a. Ina mika gargadi ko muna mika gargadi ma 'yan diraman Hausa na Kano da cewa lallai duk wani ɗan diraman Kano da ya shiga hurumin siyasa mu na jihar Bauchi to wallahi tallahi bakin ransa za mu kashe shi, ba dan komai ba. Mu shiga siyasar jihar Kano ba ruwa da siyasar mu, kuma ba wani dan dalilin da ya sa mutumin jihar Kano zo shiga siyasar jihar Bauchi a matsayin sa dan drama. So ina jan hankalin 'yan diraman Kano masu zuwa Bauchi da cewa lalle wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa duk dan diraman Kano da muka ƙara ganin sa a jihar Bauchi ya zo da shiga hidiman siyasar mu na zaben Muhammadu Abubakar, wallahi sunansa gawa, kowa ne shi ko wallahi ni a matsayin na shaka mai warka komai na wata osi Kano na faɗi wannan magana, ba na jin tsoron kowa, na faɗi wannan magana kuma da gaske na wannan bayani, kuma wallahi tallahi ga fili ga doki.